Wai ya kike bata rai da fi sabilillahi na zo wurin kin tsaya kin haɗiye rai. Me yake faruwa ne? Ya ba zan bata rai ba. Yanzu tsawon watan mu nawa ni da kai. Tsawon wata 6 muna tare ni da kai. Ko da yaushe ina cewa ka turo manya har yanzu abu ya gagara. Da yaushe za mu yi aure? Yaushe za ka turo ne wurin sa abba na? Haba dai ki kwantar da hankalinki mana. Mu gama fahimtar juna, ba mu gama fahimtar juna ba. Ni gaskiya na gaji ba zan iya ba. Kowa yana wucewa kan layi yana gani na da kai. Ba ki haƙuri mana dan Allah bari baban mu ya dawo Lagos ma. Wallahi Lagos ne baban mu ya tafi. Allah ya sa agege ya tafi. Ina nan ina jiran shi. Turo magabatan ka gidan mu shine zaka ga dadiya na shine. Ke baki san da wa kike tare bane? Ka zo ka same ni tare da mutum ka yi tambaya na wani ban san da wa nake so. Nan da kike gani mahaukaci ne fa. Mahaukaci ne bai san abin da yake ba bola yake kwana. Kuma kin zauna kusa da shi. Ba malam ka sani ne. Kowa ka nace. Mahaukaci ne na gaya miki ki rabu da shi. Kamar abin da yake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ne ban gane mahaukaci ba. Wallahi da hankali na wallahi. Kamar ya da hankalinka. Wallahi. Kullum akan abu ɗaya muke ni da kai. Ashe kamar ya ƙarya yake ni ban. Nobody. Thank you.